Halima ce yau ba ke zan tambaya ba. Me yasa za ka min haka? Mai gida zango, a wannan karnin da ake ciki wacce mace ya kamata a yaba? Matar aure. Haka ne. A mai gida zango, ina son koma ma tsohuwar budurwa ta wacce muka faɗa da ita. Me zan gaya mata ya kwantar mata da hankali? Mun saba da ni da ke karma fara ke so daɗi a zuciya ne zama da ke lambun soki zo mu je can mu share ke kin yi mini a rayuwa tilas na yau fada. Haka ne. To amma idan ta ki fahimta me zan ce mata? Mai sauna kin shiga rai kin zauna a fagen kauna ke ɗai ce zan nuna na shaida zanar keke amana rike mai kaunar ka ba cutarwa wanga na shi na imani. Haka ne, na gode, amma fa tana taurin kai. Me ya kamata in gaya mata na ƙarshe? Ni dai sai da ke aure in dai zanayi duba san kiyasa ni ina yin laulayi duk na rikice na zama abin tausayi. Haka ne, na gode. Kai shafa.